To masu kallon mu barkamu da warhaka, mu da saduwa da ku a cikin shirinmu na farfajiyar mata. To masu kallon mu dai kamar yadda kuka sani shirin farfajiyar mata muna nan muna ci gaba da dora muku da fatan idan yau ka taba shigowa cikin tunasin mu na farfajiyar mata TV to da Allah a daure a shiga ai mana liking, ai mana share, ai mana comment. Yawwa. Sannan kuma ai mana subscribing wanda da hakan ne za ku kara mana karfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku irin shirye-shiryen. Kamar yadda kuka sani farfajiyar mata shiri ne da yake magana akan abubuwa da suka shafi mata, kama daga yadda za su gyara jikinsu, gidansu, mazazansu, 'ya'yansu domin ki amsa sunanki na mace ki kuma zauna daren dakau a cikin zuciya tsoke ɗinki. To za mu yi magana akan yanayi da muke ciki wannan lokaci, muna cikin yanayi na zafi. Kun san kuma shi zafi ba kamar irin sauran lokaci bane ba. Dole sai an kula da kai, an kula da ciki, an gyara sosai. Idan ba haka ba yanzu sai a fara abubuwan da suke ba daidai waɗanda ba a so, irin su musamman madagun so gwajin ga ya samu matsala yar uwa. So ya kamata a kula da gyara jiki yanda ya kamata. Yauwa kuma a ba wajen wasu akwai abubuwa kuma ce waje wanda yake da lunguna a jikin mutum. So saboda haka dole ne idan zaki wanka yar uwa sai kin ba su muhimmanci a wannan bangaren. Ga irin su hammata, matsin cinya da makamantan irin waɗannan wajen dole ne sai an dage idan za a yi wanka a wanke wajen sosai da kuma ƙasan tauraron nan guda biyu su ma a wanke su sosai. Ina fata an fahimci dai maganan da nake yi akai. So a wanke su sosai sannan kuma a mai da hankali wajen shaving saboda barin gashi a jiki wannan yana haddasa warin jiki da makamantan irin waɗannan abubuwa. So a mai da hankali sosai a ga cewa ko da yaushe an yi ƙoƙari an kau da wannan gashin, an yi shaving. Yauwa sannan kuma a kula da turaruka, shafa turare su masu turaruka waɗanda ke amfani da su dai masu kamshi ga su nan. Yauwa a yi amfani da su sannan kuma bangaren hammata ga su roll on nan da ake amfani da su. Idan ma kuma ba ki da kuɗin siya duk da ba tsada ne da shi ba, so ga alimin nan ya wadata in kika siyo shi na naira 50 in kika siya in kika fito daga wanka jikinki da wannan danshin shikenan sai ki goggoga wa hammatarki sannan ki shirya ki saka kayanki. Turaruka ma kuma ba tsada suke yi ba, ko da na dan shafawa ne na da za a dinga tsiyaya su a kwalba ga suna 200, 300 zuwa 500 duk za a baki. So da fatan za a kula a gyara. Allah ya sa mu dace. In yau ka taɓa shigowa tana da mu da Allah a shiga ai mana subscribe, ai mana like, ai mana share, ai mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna godiya da kasancewar ku tare da mu. 'Yan uwa mata a kula dai sosai da gyaran jiki domin ki amsa sunanki na mace a cikin 'yan uwanki mata kuma ki samu ƙarin daraja da ƙima a wajen tsoke ɗinki. Kasance da mu a cikin shiryenmu na gaba. Muna godiya.